wallahi lamarin gaba kai dai bari ka san ni da kai kar ta san kar ta san kar don ba ka ga gidansu ne wallahi gidansu wannan ne gidansu no problem. Hello. Baby ya gari. Wato baby abin da ya saki ga na shigo nan area saboda ban saba shigowa wannan local area ba. Ke san shi so yadda yake yana shiga tsakanin mahaukaci da mai hankali. To abin da ya sama ki ga na tattako da kaina babu wani mai gadi sai wannan mai gadin gidanmu ne. Dan kuma ba da Allah. Ke sai wato ina kaunar ki. Kaunar da bata misaltuwa. Ke gane? To akan abin da ya sa nika kaunar ki saboda duk cikin matan da nika haɗuwa da su ke kika yi burge ni. Na yi farin jini da 'yan mata. Idan kin ka tsallaka India, ke ga Ashwariya, Kajal, Karina Kapoor duk suna bibiya ta. Ko ba haka ba? Wannan an kai ki dan hajiya. Ko ma nan ba mai gadi kawai. Amma ba na kaunar su. In kuwa kin ka tsallako nan Najeriya ke ga ɗiyar Atiku, ɗiyar Buhari wadda ta yi aure. Ni ai da ni za a ɗaura auren nan ba da wannan ƙazami ba. Ai ni baby na da so samu na kawai kan nan rana ta waɗi ni da kiya ɗaura mana aure. Yanzu dai alhamdulillah dama ina neman mijin aure ne. Good. Yanzu zan je duk wani abin da zan gaya maka zan ce daidai kawai. Sai na je gida na sanarwa babana don abin da a sharuɗan aure zai zo ya gaya maka. Okay, good. Gaya maka. Yes, that is good. Sai an jima ko? To ya daidai baby. Baby. Na sha wuta. Kai. Baby. Suna wa'yanga? To alhamdulillah. Dama lamari ya kankama. Amma 'yan samari ina da sharaɗi. Ɗaya zuwa biyu. Okay. Duk wanda ya ce na son ɗaya gidan ga, to muna bashi amma ba a cika zuwa hira ba. Okay. Sannan sadakin ɗiyata 80,000 na yanki. Amma saboda tsohon soja nake ban cika ansa kuɗi ba. Bulala 80 na kawa mutum. 80 shi a sadakin ɗiyata na bashi. Bulala 80. Shin dai da kai da shi wani na daga cikin. Baby, ya kamata da ki shiga ki mai wani na daga cikin. Wani na. Kake mai haka baby. Wannan kesa wannan ne mu. No, look. Baby, look. Kake mai haka nan baby. Wannan ne. Alƙur'an kai ne. Yalla bai. Kwanta. Yalla bai. Dala ran ka rike ta hakuri. Tun ba a fara abin ga kuma ka fara rai. Kaddara ce. Ya ta kaddara. Duka. Dan ce lambo. Kana son auren da ya ta kace ba ka son bulala 80. To ka rike ta kaka.